سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باب شك باب كما وني زني وكما باب وني دي ترددي أشكي ونن الأمرين أكيدر مسلمي أكيدر مسلمي. To abinda muke so mu sanar anan shine akwai wani malami da ake ce masa Ibn Taymiya, shi kuma ana bin sa ne a matsayin yana koyar da addini. To ai duk kimar mutum in ya bar tauhidi, ina ganin musulmi dai ba zai yarda ya bi shi ba. Kuma barin sa tauhidi zahiri ne, ba abu ne ma wanda yake koyayye ba, a rubuce a cikin littattafan sa. In kana bukatan samun su ko ganin su ko sanin su, zaka iya samu. Wannan akidar ita ce kafin mu shigo cikin bayanan sa, shi wannan malamin, kafin mu shigo cikin bayanan sa, zamu iya bada assignment ga dukkan musulmi na duniya, dan ina tabbatar muku cewa qadiyya ta hawadis la awwala laha dinnan ba ma mutane mabiyan Ibn Taymiyyah nake nufi ba, a su malaman su da ake ganin su sune shugabannin aqidar, su kansu sun tabbatar cewa wannan kafirci, su kansu sun tabbatar. Zaka iya shigo cikin Google, zaka samu bidiyo na Ibn Usaymin, aka tambaye shi akan wannan aqida ta Ibn Taymiyyah. Zaka iya shigo cikin Google, zaka samu Ibn Baz, ai ba zaka fi su sun Ibn Taymiyyah ba, ba zaka fi su ba. Aka tambaye su akan aqidan nan, su kansu didda sun da suke yi masa girmama wanda suke yi masa, dindabin da suka yi masa. Amma da aka tambaye su akan wannan aqida ta Ibn Taymiyyah ta hawadis la awwala laha, in ka shigo zaka ji su suna bayani, zaka ji da kunninka cewa suke yi aqida ce mafi muni kuma mafi bada zafi a gare mu. To kai da dan shishigi kuma baka san ma abin da kake yi ba, kake kokarin ka nuna wa duniya cewa wannan ake su shugabannin ma suka ce ba musulunci bane, to kai me naka? Me naka kai mabiya? Me naka a ciki? Me yasa to ba za ka shigo cikin Google din ka ji a bayanan da suka yi ba? Kamar suna ganin ni kadai ne nake magana akan wannan, har malaman ku sun yi Allah wadai da wannan aqida, dan sun tabbatar cewa malamin nan yana kan wannan aqida. Kuma za mu tutturo muku bayanan su, akwai bayanin nan a cikin Ma'qul li Sahih al-Manqul, tafsir surah al-A'la, ya ambaci wannan aqidar kuma ya tabbatar yana kan wannan aqidar. Haka kuma almajiransa sun tabbatar bayan rasuwarsa malamin su yana kan wannan aqidar. Ga Ibn Qayyim al-Jawziyyah a cikin Ighasatul Lahfan ya tabbatar, haka kuma a cikin littafin Zahadil Arwah ila Biladil Afrah ya tabbatar, littattafan nan ba boyayyu bane suna nan. Haka kuma Ibn Hajar al-Asqalani fi Fath al-Bari ya tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah yana kan wannan aqidar. Malamai da suka ce wannan aqidar kafirci ne, su waye? Ba ni bane, malamai ne, hujjoji ne, mujaddidai ne a musulunci. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Bayan haka ƴan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
muna wa Allah godiya subhanahu wataala da ya nuna mana wannan lokaci dan yin waɗannan bayanai cikin gaggawa game da shi wannan bidiyo ko audio da muka saurara na wani dan dariƙa Tijaniya da ake kira da suna Shatima Al-Miskin. Wannan karatu ƴan uwa na shirya shi na tashi yin sa babu shiri gaskiya, wato ban tsara cewa zan yi karatun ba yau, to amma sai na ci karo da shi wannan bidiyo, to yanda naji mai maganar yana cika baki yana faɗin waɗannan maganganu da kuka ji yana faɗa, yana jinginawa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ita wannan aqida ta kafirci, aqida wacce ko Jaham Ibn Safwan bai da wannan aqida. Aqida ta cewa wato al-hawadith la awwala laha, Jahamiyya ma basu faɗi wannan maganar ba, wai shi wannan bakin jahili ita yake jingina wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To abinda nayi shine, ko kuma ince ma kafin ma in yi bayanin ne abinda nake tafa da shi ko hujjojina ko dalilaina ko yaya karatun nawa zai kasance, idan kun lura kama yanda na sako sautin shi wannan bawan Allah kuka ji, za ku ga saboda hauka da rashin tunani da rashin sanin tsari na ilimi, Shatima Al-Miskin in dai kana jinginawa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cewa yana da aqida ta al-hawadith la awwala laha, me ya kamata ka fara yi? Ai, abin da ya kamata ka fara yi sai ka fara karanto maganar Ibn Taymiyyah daga littafi guda daya cikin littattafan Ibn Taymiyyah. Idan ka iya kawo maganar a gurbin da take, ka nuna inda maganar take, ga inda Ibn Taymiyyah yace al-hawadith la awwala laha, ba wai takaddun da suke rike a hannunka ba, kai photocopy ko kaji ba san daga wace bola ka debo takaddun ba, ko aina ka tsunto su ba sani ba, a'a ka dauko littafin Ibn Taymiyyah kamar yanda ni yanzu ga littafin Ibn Taymiyyah nan na dauko, ga littafin Ibn Taymiyyah na dauko wadanda zan karanta, ga fatawa nan, ga mujalladi na biyu, ga wancan kuma mujalladi na shida cikin majmu'ul fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Abinda ya kamata a ce Shatima Al-Miskin kai, da ba dan miskini din ne kai din ba, da ba dan kasancewar ka miskini ba, da abinda ya kamata ka fara yi sai ka fara kokarin tabbatar da aqidar daga littattafan Ibn Taymiyyah. Idan ta tabbata, to sai ka shiga lasafta mana malaman da suka ce wannan maganar kafirci ce, wannan maganar duk wanda ya faɗe ta ya fita daga musulunci, duk wanda ya faɗe ta kuma kafiri ne. Ina ba da muna fahimta. To amma saboda wannan bawan Allah bakin jahili ne, cikakken baki dahumi wanda bai san me yake yi ba, sai gashi wai yana lasafta malaman da suka ce aqidar kafirci ce kafin ya kama mana maganar daga cikin littattafan Ibn Taymiyyah. Ina fata kun fahimce ne, yan uwa musulmi. Bai iya debo maganar ba, bai iya dauko ta ba daga wani littafi na Ibn Taymiyyah, ya tafi yana ga fatakaddin da suke hannunsa, ku duba fa ku gani, ƴan takaddu ne haka a hannunsa, yana rike da su, ku duba ga. Kafirci akan musulunci ba, kowaye kai an duk wanda ya yarda da kafirci ya bi shi, amma dai kafircin ba za ta zama musulunci ba. To shi ina kafircin yake, shine maganar da ake yi. Kana rike da ƴan fararen takaddu guda biyu ko guda uku, ai ba za a kaddamar da kafirci ba, ai kafirci musulunci shine gaba da kafirci, ai kowa ne shi. To abun takeici, abun mamaki, za ka yi fa magana game da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, duniya gaba ɗaya tana sauraron ka, kana rike da ƴan takaddu guda biyu ko guda uku, ya miskin, kuma dama shine sunan naka Shatima Al-Miskin, wallahi ka cika miskini, wallahi da ba dan miskini bane kai, ba za ka yi irin wannan hauka ba. Shatima Al-Miskin, ai littafin Ibn Taymiyyah za ka ɗauko,
littafin ibnu taymiyan za a daga a nuna wa al'umma idan mutane suka ga littafin sai a fadi shafin bayan an fadi shafin sai a shiga a karanto maganar daga gurbin da take a jawo larabcin a fassara inda ibnu taymiya yace al-hawadith la awwala laha idan ka iya yin wannan al-miskin to sai ka tafi gaba ta biyu shine ka ce to ga hukuncin maganar ga maganganun malamai da suka faɗa akan ita wannan maganar ga hukuncin ta shari'a ta musulunci amma kana ta abin nan cika baki mu mun ga Abdul Jabbar ma inda kuri ne da cika baki da hauka mun ga Abdul Jabbar wannan cika baki da ɗan takaddu a hannunka almiskin wallahi ba abin da zaka iya hauka kake kuma na rantse maka da girman ubangijin da ya busa min numfashi nake kai komo a doran ƙasa na rantse da girman Allah bazan tashi daga wannan wurin da nake magana ba sai na baka lambar waya ta duk inda kake a fadin Najeriya na yadda a zo mu zauna da kai tunda kamar yanda ka faɗa da bakinka kai ka faɗa da bakinka kace a'a kana neman duk wani mahaluki da ya isa ya kare Ibnu Taymiya akan wannan maganar to ga mahaluki ka gani ma mahaluki ne cikin mahalukai ko ga mahaluki di inda kake a fadin kasar Najeriya lambar waya ta kawai zan bayar kafin in tashi daga nan ka kira ni duk inda kake shatima almiskin ba kai ba da waɗanda suke sama da kai ko ƙasa da kai muna ƙaryata wannan magana da kuke faɗa kuke jinginawa Sheikhul Islam Ibnu Taymiya muna tabbatar da cewa bakar ƙarya ce ba ta da tushe ba ta da asali kirkira akai aka jinginawa Ibnu Taymiya babu ita babu alamarta amma almiskin ga littafin Ibnu Taymiya waɗanda kafin tashi daga nan zan karanto maka su amma dai abin gaba ta farko da nake so yanwa musulmi ku gane shine lallai wannan shatima almiskin din da yake ya cika miskini wai bai fara tabbatar da maganar daga littafin Ibnu Taymiyan ba sai kuma ya shiga raddi yana bayanin waɗanda suka ce maganar kafirci ce almiskin ai ba a wannan ake tattaunawa ba da ba dan dai miskini bane kai ai da ka gane me ake tattaunawa a kansa yanzu almiskin idan ka ji yanda muke karatuttuka zaka ga muna daga irin waɗannan littattafan mu ce maka ash-sha'rani Abdul Wahhab ash-sha'rani mu ajiye mu daga wannan mu ce maka kashiful ilbas burema inyas mu jefar da shi mu dauko ni mu ce ma burema inyas al-buduri sufa ina fata ka bayance ni almiskin zaka ga din littattafan yan dariƙan nan haka muke musu za mu dauka mu nuna mutane mu jefar mu ce ga yanda abun yake mu ce ga wani al-jawahirur rasail mu jefar mu ce ga jawahirul maani wurgar mu ce ga littattafan yan dariƙa nan ga yanda suka ga inda suka faɗi maganar ga kafirci ga iskanci ce ga inda suka faɗi magana ta kafirci daga nan sai mu bazama mu kawo hujjoji da dalilai da zamu tabbatar da cewa maganar kafirci ce ko ba haka muke yi ba yanwa musulmi haka muke yi sai mun tabbatar da inda maganar take sai mun bude waɗannan littattafai na shirka na kafirci mun faɗi inda maganar take daga baya daga bisani mu ce za mu yi raddin ita wannan magana mu faɗi hukuncin ta shari'ar musulunci mu kawo ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu kawo maganganun malamai to kai kuma shatima miskin dake cikakken miskini ne kai kana rike da ɗan takaddu a gidar kafirci to ba za mu bar Allah mu bi shi ba to ai ba za ka bar Allah ka bi Ibnu Taymiya ba dan Allah ka tabbatar mana da inda Ibnu Taymiya ya faɗi maganar Allah da iko yake ikon Allah sai kallo kana rike da yan takaddu ba ka nuna inda Ibnu Taymiya ya faɗi maganar ba amma kana ta faman kuri kana cika baki kana nuna cewa ai ba za ka bi Ibnu Taymiya akan kafirci ba ina kafircin ina maganar ina littafin ina shafin ina gurbin wannan shine abin da ake magana to har yanzu ni matsalata da waɗannan ɗan ɗariƙar shine har yanzu Allah bai ba su basirar yanda za su gane yanda ake tattaunawa ba har yanzu Allah subhanahu wataala ya toshe tunaninsu
khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Allah ya toshe zukatan nasu, ya rufe zukatan, ya rufe tunanin. Har yanzu sun kasa yin kyakkyawan tunani da za su gane wai da ya ake tattaunawa ma. Ya wannan wannan tsari wannan salo ya kamata mutun ya bi idan yana so a tattauna da shi. Shatima Inyas, ni barin saukaka maka wannan tattaunawar cikin ruwan sanyi. Bari nuna maka inda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kafin a haifi mutumin da ya haifi mutumin da ya haifi mutumin da ya haifi mutumin da ya haifi kakan da ya haifi kakan mahaifin da ya haife ka. Ina ba ta ka fahimce ni. Kafin a haifi waɗannan duka, ga inda Ibn Taymiyyah ya tabbatar da kai kafin a haifi wato kakan uban Dahiru Bauchi. Ga inda Ibn Taymiyyah yace alqawlu bi anna alhawadith la awwala laha kufrun billahi azza wa jalla. Zan karanto maka inda Ibn Taymiyyah tun kafin a haifi kakannin shehunan ku, kafin a haifi Burema Inyas, kafin a haifi Tijjani, kafin a haifi duk wani dan iska cikin shehunan da kuke da su yanzu, duk waɗannan kafin a haifi iyayen su, Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa aqidar cewa alhawadith la awwala laha kafirci ce. Kafirci ne, bata da asali, bata da tushe. Duk wanda ya fade ta ya fita daga addinin musulunci. Wannan tuni aka gama, tuni Ibn Taymiyyah ya tsallake nan. To amma da ke ka cika miskini, wallahi ni ban san ya aka yi aka kira ka almiskin din nan ba. Ba karamin dacewa aka yi ba, ban san wa ya sama sunan ba. Wallahi idan ragon suna aka yanka aka sa maka almiskin din nan, gaskiya ubanka Allah ya datar da shi wajen zaba maka sunan da zai dace da halittarka. Shatima almiskin idan ba miskini ba, ba kuma bakin jahili ba, ai sauran yan dariƙar ma suna da dan wayo, ba haka suke sako tuma kiban loja kai ba kama kai din nan, ba haka suke ba, suna dan lekawa littafan Ibn Taymiyyah su gane cewa me Ibn Taymiyyah yace, me Ibn Taymiyyah bai ce ba. Shatima almiskin aqidar da Jaham Ibn Safwan bai da wannan aqida ta cewa alhawadith la awwala laha. Jaham Ibn Safwan ba shi da aqidar cewa alhawadith la awwala laha. Sai a ce wai Ibn Taymiyyah za a jingina wannan maganar. Shatima almiskin, kai gaskiya ka cika miskini. Bari dai in karanto ƴan uwan musulmi ga majmu'ul fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ga majmu'ul fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, zan shiga juz'i na biyu. Wannan juz'i na biyu ne a hannuna. Zan fara da shafi na 131. Kaga ni Shatima almiskin ba wai ƴan takaddu ba, ba wai ƴan takaddu da zaka tura hai ma foto kafi ka zo ka rike su kada wa wasu ƴan dariƙa gidahu mai barazana ba. Ga littafin Ibn Taymiyyah zan karanto maganar Ibn Taymiyyah a gaban mutane da aljanu da mala'iku da sauran duk wani abin halitta. A ji abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Ina fatan kana fahimta da almiskin. Nace maka Shatima almiskin shafi na 131. Shafi na 131. ƴan uwan musulmi ga shafin na buɗo, zan yi ƙoƙari in ɗaga littafin yanda za ku iya karantawa tare da ni. Za ku iya karanta maganar tare da ni. Ga maganar nan daga nan. Ibn Taymiyyah yake cewa wa qala al-faqih Abu Muhammad Ibn Abd as-Salam lamma qadima al-Qahira wa sa'aluhu anhu qala huwa shaykhu su'in kadhabun maqbuhun yaqulu bi qidamil 'alam wa la yuharrimu farja. فقوله يقول بقدم العالم لأن هذا قوله وهذا كفر معروف فكفره الفقيه أبو محمد بذلك. شتيم المسكين غا غربي نفرقو cikin littafin Ibn Taymiyyah. Da Ibn Taymiyyah yake tabbatar da cewa duk wanda ya kudirce aqida ta cewa wai alhawadith la awwala laha, to wannan bakin kafuri ne, zindiki ne, cikakke arne ne. Gashi Ibn Taymiyyah yana cewa Al-Izz ibn Abd as-Salam, Abu Muhammad ibn Abd as-Salam ya kafirta Ibn Arabi. Ibn Arabi dai shehin abin nan Shehu Tijjani, malamin su Shehu Tijjani, malamin su Burema Inyas, shehin sufanci na zindikanci Ibn Arabi
الفقيه أبو محمد ابن عبد السلام يا كافر تاشي lokacin da ya shiga alkahira aka tambaye shi game da ibnu arabi yace arne ne bai da alaka da musulunci to sai ibnu taymiya yace ga abin da iz ibn abdussalam yace iz ibn abdussalam da aka tambaye shi game da ibnu arabi sai yace huwa shaykhu su'in yace malami ne tsinanne la'antacce kazzabun cikakken makariyati maqbuhun wani dan banza ne la'antacce yaqulu biqidamil alam ibnu taymiya yace yana kawo maganar iz ibn abdussalam yace yaqulu biqidamil alam ya kafirta shi ne domin yana da aqidar cewa qidamul alam wato alhawadith la awwala laha yace wala yuharrimu farjan yana halatta abinda shari'a ta haramta sai ibnu taymiya yace almiskin da Allah ka saurari wannan magana ta ibnu taymiya ka daina mana wannan miskinanci anan ga maganar ibnu taymiya ibnu taymiya yace fa qawluhu yaqulu biqidamil alam da iz ibnu abdussalam yace muku ibnu arabi yana ce yana da aqida ta qidamul alam li anna hadha qawluhu ibnu taymiya yace domin wannan maganar ta ibnu arabi ce yace wa hadha kufrun ma'rufun ibnu taymiya yace wannan maganar kuma kafirci ne sananne a wajen mutane فَكَفَّرَهُ الْفَقِيهُ أَبُو مُحَمَّدٍ بِذَلِكَ سَيْبُنُ تَمِيَا يَچِي تو شِينَ أَبُو مُحَمَّدٍ يَكَافِرْتَا مَالَمُنْ سُوفَنْشِي إِبْنُ عَرَبِي دومين يَنَا دَ وَنَّنْ عَقِيدَ تَقِدَمُ الْعَالَمِ إِنْ وَمُسْلِمِي كُلَا سَبْتَامُ وَنَّنْ غُرْبِي نَا فَرْكُو كِنَا تو كَفُو مُجَ غُرْبِي نَا بِيُو مُقَارَ سَوْرَارَن مِسْكِينِنْ نَنْ كَدَمْ مُجِي iya abinda muka ce maka in zaka iya ka musuluntar da shi akan wannan aqida amma ba zaka musulunta al-miskin idan ka ne mana zancan musuluntar da shi kuma baka iya tabbatar da inda kafircin ya fito ba daga ibnu taymiya to gaskiya wallahi allazi la ilaha ghairu ka cika tataccen miskini idan ba miskini ba ka mana maganar kafircin mutum baka iya tabbatar da inda maganar sa ta fito wacce ta nuna kafircin nasa ba mu ba anan muka kafirta maka burema inyas ba ba anan muka kafirta maka tije ba tijani shehu tijani na maroko ba anan muka tabbatar maka da waɗannan duka zindikai bane ba su da alaka da musulunci cikakkun arna ne bakaken maguzawa ba anan muka tabbatar maka da wannan ba baka ga hanyar da muka bi muka tabbatar da wannan ba littatafansufa muka dinga kwasowa muna karantawa ga fa littatafan fa littatafai ne muka dinga kwasowa muna karantawa muna tabbatar da cewa waɗannan mutane ba musulmi bane arna ne ba su da alaka da musulunci ta kusa ko ta nesa kai kuma kana ta kokarin sai ka kafurta ibnu taymiya dan karama cewa an ce shehu nan ka zindikai ne to kai ma bari karama ibnu taymiya shi ma ya kafurta amma ka kasa bin hanyar da muka bi lokacin da muka tabbatar da cewa shehu nan naka zindikai ne littattafan su muka shiga sai da muka je muka yi asarar kudin aljihun mu muka cire kudi muka sai littattafan da shehunnanka suka rubuta suka sa aka buga muka je muka yi asarar kudi a kasuwar kurmi wasu littattafan ma har kasar misra na rantse maka da girman Allah da kafata na dinga zagaye a kasar misra cikin Egypt nan bayan wato khalfu jami'il azhar din nan wallahi anan nayi ta zagaye anan na siyo jawahirul maani da sauran waɗannan littattafai naku na kafirci to kai kuma almiskin shatima almiskin baka iya daukan littafin ibnu taymiyan ka bude ba saboda ka ci ka shatima almiskin sai kawai ka dinga magana da ka dinga dira irin wannan mahaukaci ya dira ka dira da ka haka mahaukaci wani irin hauka ne wannan shatima almiskin wa kawai ibnu taymiya ya kafurta wai shi zai rama an kafurta shi wannan sa musuluntar da shi ba baka isa ka jawo mu zuwa aqidar nan ta sab a ba jawo ka zuwa ga aqidar sa ba dan Allah nuna mana inda aqidar take dan Allah ka fara nuna mana inda aqidar take daga nan sai a zo ai maganar jawo ka zuwa ga aqidar ina aqidar take ina ibnu taymiya ya faɗi maganar akwai wani wanda da mace ta tsuguna ta haifa a cikin ku wanda zai iya nuna mana inda ibnu taymiya yace alhawadith la awwala laha akwai wani wanda ya haifu a cikin ku akwai dan halak
akwai wanda aka daura aure kafin a danka uwarsa a wajen ubansa, akwai wanda sai da aka bi hanyar da shari'a ta tanada sannan ubansa ya kai zuwa ga uwarsa. Idan akwai shi a cikin ku, dan Allah saboda girman Allah ya nuna mana inda Ibn Taymiyyah yace al-hawadisu la awwala laha. Sannan ga lambar waya kuma dan girman Allah, idan bai kira mu ba, idan bai kira mu ya nuna mana ya tsiye mu a gaban al'umma ba, to ya faɗi duk abin da zai faɗa akan mu. Wani irin iskanci ne wannan za a dinga yi haka? Wai kun dauka, wai me kuka dauki Najeriyan ne? Wai dan Allah me kuka dauki Najeriya ku yan dariƙa? Wai wannan kallo kuke wa Najeriyan ne? Wai akai kuka raina mutane wayo haka? Wai anya ba shaye-shaye kuke yi ba ko kafin ku yi magana? Kuna da hankali kuwa? Wai kun dauka kowa mahaukaci ne irin ku? Bari ku ji karashin shi wannan miskini din. Bari ku ji. Ba su koran almajiransu daga mazhaba. Yaushe ma ka shigo musulunci kana maganar mazhaba? Ba nan bane. Tarjuma na Al-Qasim ibn Abdullah. Ya ambaci akidarsa ta hawadis la awwala laha taqidamun naw'i, yana nufi sai yace hadhihi umurun mu'dhina bi shaqawati hadha al-mu'azzari nas'alullaha husnal khatima. Wannan wato ɗan uwan musulmi abun ya har da ni raina ya baci da farko, amma sai abun ya koma yana ban dariya. Wato shatima al-miskin, ka iya karanto maganganun malaman da suka ce duk wanda yace al-hawadisu la awwala laha ya kafirta? Dala kira waɗannan mana kace su shigo nan, ba ma san motsiya nan. Ka iya karanto inda malamai suka ce wanda yace al-hawadisu la awwala laha ya kafirta? Ka iya karanto wurin, amma ka kasa karanto shi inda Ibn Taymiyyah yace al-hawadisu la awwala laha din? Yan uwa kun fahimci abin da nake nufi kuwa? Wai nan wai yana karanto maganganun malamai, yana faɗin littattafan, yana faɗin shafin, yana faɗin malamin da ya faɗi maganar, yace to ga maganar da aka faɗa wannan maganar bata inganta ba. Ga maganar da malamin ya faɗa cewa duk wanda yace al-hawadisu la awwala laha ya kafirta. Amma ya kasa faɗin kuma inda Ibn Taymiyyah yace al-hawadisu la awwala laha din. Yan uwa musulmi, Allah ya sa kun fahimce ni. Yana ta kawo maganganu, yana cewa ai gashi malamai sun ce kunji ta nuna mana wannan mutumin nan shakiyi ne. Allah ya bamu kyakkyawan ƙarshe. Ka gani, to malaman su ne gidan su suke tabbatar da cewa aqidan nan kafirci. Haka kuma Ibn Hajar al-Asqalani yayi bayanin sa da cewa wa hiya min mustashna'il masail al-mansubati li Ibn Taymiyyah. Yawwa yawwa, wannan gabar ita ma tana da muhimmancin gaske. Cewa Ibn Hajar ya ce wannan magana tana daga cikin maganganu mafiya muni da aka jingina wa Ibn Taymiyyah. Al-mansubati li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Magana mafi muni da aka jingina wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. To indai wannan magana mafi, bari ya fassara ta da Hausa ku ji shi ma, yanda na fassara din nan haka zai faɗa, bari ku ji. Masaloli da ake jingina wa Ibn Taymiyyah. To da ake jingina wa Ibn Taymiyyah, indai har yanzu ana maganar jingina wa Ibn Taymiyyah ne, to shatima al-miskin, in banda kai miskini ne, ai da sai ka dauke mu daga matsayin jinginawa ka kai mu matsayin tabbatar da cewa wannan magana ta Ibn Taymiyyah ce. Ibn Hajar ya gaya maka cewa an samu tsinannu la'antattu maƙaryata marasa tsoron Allah maƙiyan Ibn Taymiyyah, waɗanda suka dinga yin ƙarya suna jingina wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ba tare da sun yi bincike ba, ko kuma su ƙirƙiri ƙarya su faɗa su ce Ibn Taymiyyah ne ya ce abu kaza. An samu waɗannan waɗanda suka dinga ƙarya, an samu su Ibn Battuta
da suka ce Ibn Taymiyyah wai ya sako daga kan minbari ya ce haka Allah yake sakowa daga kan minbari an samu makariyata da suka jingina wa Ibn Taymiyyah abubuwa da dama maganganu da dama na ƙarya an samu amma maganar da ake yi shatima al-miskin shine ka tabbatar mana maganar cewa yanzu ba jinginawa bace gata ta tabbata daga cikin littafin Ibn Taymiyyah ba wai ka gaya mana malaman da suka ce maganar kafirci bace Ibn Hajar ya ce maka magana ce mai muni da aka jingina wa Ibn Taymiyyah kaga Ibn Hajar shi kansa ya bada shaidar cewa ƙarya ce babu ita cikin littafin Ibn Taymiyyah dan ya ce al-masailil mansubati li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mafi munin maganar da aka jingina wa Ibn Taymiyyah kaga da ta tabbata sai ya ce mafi munin maganar da Ibn Taymiyyah ya faɗa sai ya ce magana mafi kazanta da Ibn Taymiyyah ya faɗa ba wai wacce aka jingina masa ba ina ba da ka fahimce ni miskin kai ka ce ka miskini wallahi shatima kansa suna bada shaidan yana kan wannan aqida ga ijma'in musulmai suke tabbatar mana kafircin duk wanda yake kan wannan aqida to ai ba ijma'in muke nema ba ba wannan ijma'in na cewa duk wanda yake da aqida ta al-hawadith la awwala la cewa kafiri bane wallahi shatima al-miskin ko uwarka bata haife ka ba mun san cewa an yi ijma'i wala ko uwarka bata haife ka ba mun san cewa musulmi sun yi ijma'in cewa al-qa'ilu biqidamil 'alami kafirun ko ba a haife ka ba wallahi mun sani to amma abinda muke magana yayi wanda muke bukata kai kai yanzu shine ka debo maganar daga littafin Ibn Taymiyyah ka dauko maganar daga littafin Ibn Taymiyyah zaka iya baka iya dauko maganar daga littafin Ibn Taymiyyah ba ka zo kana ƙarya wai ka zarce can wai kana bayanin cewa wai an yi ijma'in cewa maganar kafirci ce wannan aka tambaye ka wannan muke tambayar ka wannan shine abin da muke nema a wajen ka ka gaya mana wai an yi ijma'i ko ba ijma'i ba ai ba wannan muke tambayar ka ba ba wannan muka saka ba ba shi muke tambayar ka ba ka gaya mana inda maganar take cikin littafin Ibn Taymiyyah wallahi almusta'an in wa musulmi yanzu dinnan da zan ga dama na rantsa muku da Allah da zan yi niyya yanzu dinnan kafin tashi daga nan inda nake ga littafin da su wadancan makaryatan da suka fishi wannan shatima almiskin din suka fishi kwarewa wajen ƙarya da ha'inci da batanci ga Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah sun yi kokari sun jingina maganar zuwa ga wasu daga cikin littafin Ibn Taymiyyah suka fadi gurbin suka fadi shafin suka fadi inda za a karanta ga ɗaya daga cikin waɗannan littafai idan na gama waɗannan gurabe da za su nuna cewa Ibn Taymiyyah ya kafirta duk wanda yake da wannan aqida zan koma in karanta gurbi ɗaya ko biyu da su waɗancan cikakkun lalatattun makaryatan suka faɗa zan koma ɗaya daga cikin waɗannan gurabe in ba ku misalin inda suka ce aje a karanta za a tarar Ibn Taymiyyah yana da aqidar cewa wato al-hawadith la awwala laha ba wai kama shi wannan miskinin ba waɗancan din da suka faɗi guraban za mu koma mu karanto guraban ko ga ƙarya ce zalla ƙarya ce na rantsa muku da girman Allah babu maganar babu ita ƙarya ce zunzurutu wai su kawai abinda suke so su yi idan sun ga muna dauko jawahirul maani muna dauko littafin Brema Inyas muna tabbatar da cewa Shehu Tijjani Zindiki ne Brema Inyas Zindiki ne wallahi allazi la ilaha ghairuhu arni ne kafiri ne zindiki ba ma guje ne bai da alaka da musulunci muna karanta littafan su mu kawo maganganun su na kafirci na shirka na rantsa muku da girman Allah Shehu Tijjani Arne ne ba maguji ba shi da alaka da musulunci ga littafin sa nan ya tabbatar to su da suke ga muna wannan to sai suke so surama akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah to amma abun takeici ba su iya bin hanyar da za su iya tabbatar da wata magana ta kafirci daga littafan Ibn Taymiyyah ba sai su tsallake nan sai su tafi suna bayan cewa ai maganar ai an ce kafirci ce ai Ibn Hajar ya ce wannan maganar kafirci ce ai wani ya ce wannan maganar kafirci ce ai wani ma ya ce wannan maganar kafirci ce a wannan muka tambaye ka abinda muka tambaye ka shine ka gaya mana inda
wato Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana. Wannan shine abin da muka tambaye ka akan tauhidi. Kar ku ji kunya, kunyan kowa akan tauhidi. Ku gaya wa duk wanda yake kan wannan aqidar cewa shi kafiri ne. Ba ni shi tima ne na faɗa ba. Malaman duniyar musulunci su suka faɗa. Malan shatima mun yadda kuma zamu ga yawa duniya zamu nanata zamu maimaita kuma mun san ba kai shatima kai ka faɗa ba wallahi ko uwarka bata haife ka ba dama maganar tana nan cewa duk wanda yace al'alamu la al'alamu qadimun ko al-hawadithu la awwala laha wannan arne ne kafiri ne babu sabani tsakanin malamai babu wani wata magana wacce ta nuna cewa akwai sabani tsakanin malaman musulunci dama ba kai ka faɗa ba malaman musulunci ne suka faɗa kai yanzu abin da muke so kai shine kai almiskin zaka iya daukan wani littafi na Ibn Taymiyyah ka daga littafin yanda aka buga shi ka faɗi bugun littafin ka faɗi shafin da zaka bude sannan ka karanto larabcin Ibn Taymiyyah da yace al-hawadithu la awwala laha ka gane tambayar da muke maka almiskin shatima almiskin shatima din nan ni ina ganin kama saboda ƙarya ne aka kira ka da shatima almiskin din kuma saboda yanda Allah ya baka kwakwalwa irin ta kifi yanda Allah ya halicce ka baki dahumi dabba ina ji shi yasa ake kiran ka miskin wato makaryaci kuma baki dahumi shatima almiskin wannan shine ma'anar sunan ka kawai shatima almiskin to shatima ka shanta makarya sannan kuma lallai ka cika wato cikakken wawa gaula cikakken gabo in ba haka ba shatima almiskin ga littafin Ibn Taymiyyah duniya tana ta karantawa barin karanto muku dai gurbi na biyu da na fada shafi na 188 juz'i na biyu majmu'ul fatawa majmu'ul fatawa na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah juz'i na biyu shafi na 188 shafi na 188 daidai Ibn Taymiyyah yake cewa shine abin da muke so kai shatima almiskin shine aikin da muke so kai ka daga littafin a gani ka bude shafin ka karanto larabcin ka ce ga inda Ibn Taymiyyah ya faɗa na rantse maka da girman Allah ko uban da ya haife ka bai isa wannan ba ka kawo dahir bauchi ka kawo sharu Ibrahim Salih ka kawo duk wani dan iska duk wani zindiki da ake da shi a cikin tijjaniya na rantse maka da girman Allah har uwarsa da ta haife shi da uwar da ta haifu uwar da ta haife shi har zuwa kan shi shehin naka ko duk wanda yake sama da shi ko ƙasa da shi na rantse maka da girman Allah babu wanda ya isa ya bude wani littafi na Ibn Taymiyyah ya gaya mana ga inda Ibn Taymiyyah yace al-hawadithu la awwala laha babu ƴan uwa musulmi ƙarya ce zalla ƴan uwa musulmi babu ita amma ba haka ba in ba dan kai miskini din bane kai baka da hankali baka da tunani ga sharu Ibrahim Salih ka taba ganin yayi wannan ganganci yace zai shiga littafin Ibn Taymiyyah ya kawo inda Ibn Taymiyyah yace al-hawadithu la awwala laha ga dahiru bauchi ka taba ganin inda dahir yace zai bude littafin Ibn Taymiyyah ya dauko wannan maganar to in banda kai baki dahumi ne kai lalle kai almiskini ne ya za ai kai kace kuma zaka dauko wannan maganar daga littafin Ibn Taymiyyah ga salon da muke muku ba za ku iya wannan salo ba Ibn Taymiyyah yake cewa summa yuqalu li haula'i Ibn Taymiyyah yace a ce da waɗannan in kuntum taquluna biqidamis samawati wal ardi wa dawamiha fa hadha kufrun Ibn Taymiyyah yana tattaunawa da wasu ƴan bid'a cikin falsafa kenan falsafa waɗanda Jaham Ibn Safwan ma yayi munazara da su Ibn Taymiyyah yana wa falsafa raddi sai yace summa yuqalu ga wurin ko za ku gani ko za ku iya gani gashi na sa nayi jan biro a kasar rubutun ku duwa gani gashi dinnan Ibn Taymiyyah yana cewa summa yuqalu li haula'i yace a ce da waɗannan in kuntum taquluna biqidamis samawati wal ardi wa dawamiha fa hadha kufrun in dai kuna cewa
al'alamu qadimun ko kuma al-hawadithu la awwala laha. Ibn Taymiyyah yace musu wannan magana ta ku kafirci ce. Sai Ibn Taymiyyah yace wa huwa qawlun biqidamil alam, yace wannan maganar ita ake kiranta da suna al-qawlu biqidamil alam, kafirci ce, ba ta da tushe cikin musulunci. Duk wanda ya faɗi wannan arne ne ya kafirta, inji Ibn Taymiyyah. To shatima al-miskin, da ba dan kai miskini bane. Da galita tafan Ibn Taymiyyah nan da ya gama yin bayanin cewa wannan akida kafirci ce, ba ta da alaka da addinin musulunci, sai ka tsallake waɗannan maganganu na Ibn Taymiyyah gaba daya, ka zo kana mana hauka kana dabbanci. Addin Allah ya tabbatar, sunnan ma'aiki ya tabbatar, kana Allah wa lam yakun shay'un ghayru, ma'aiki yake magana ka yadda, ka yadda. To me yasa zaka yadda da magana? A mun yadda da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yace aqidar mu ta ahlus sunna ita ce aqidar duk wani musulmi da yake bayan ƙasa yanzu, kai har cikin ɗan bid'a. Nace maka Jaham ibn Safwan shi ma yana tare da ahlus sunna cewa laysal alamu qadiman. Jaham ibn Safwan shi ma yana da aqidar cewa man qala al hawadith la awwala laha fa huwa kafir. Jaham ibn Safwan ma an kace al hawadith la awwala laha zai kafirta ka, tantirin ɗan bid'a da aka taɓa yi a tarihin musulunci kenan. Jaham ibn Safwan shi ma idan ka ce al-hawadithu la awwala laha zai ce ka kafirta. To don haka shatima al-miskin ba wannan muke nema a wajenka, cewa wai wanda yace al-hawadithu la awwala laha ya kafirta, ba wannan muke nema ba. Abinda muke nema ka ɗauko mana maganar daga littattafan Ibn Taymiyyah. To wannan kuma zai yafi karfinka, yafi karfin Dahiru Bauchi, yafi karfin Sharu Ibrahim Saleh, yafi karfin Burema Inyas, yafi karfin Shehu Tijjani, yafi karfin duk wani shehi da aka taɓa yi a tarihi na Tijjaniya. Babu wanda zai iya buɗe littafin Ibn Taymiyyah ya kawo inda Ibn Taymiyyah ya ce al-hawadithu la awwala laha. Idan kuwa akwai ɗan da ya mace ta haife shi zai iya yin wannan, to dan girman Allah kada ya bari gari ya waye bai yi wannan abun ba. Ya ɗau littafin na Ibn Taymiyyah, ya ɗaga littafin a ga littafin, sannan ya buɗe shafin ya nuna mana inda Ibn Taymiyyah ya ce al-hawadithu la awwala laha. Wannan shi ne gaba ɗaya ce faraddin a kanka kawai. Me yasa zaka yadda da cewa hawadis la awwala laha shi ma magana ce wahyi ne tare da wahyin ma'aiki? Me yasa? Shin da gaske kake musulunci? Baka san cewa Allah ya bada shaida wa kansa cewa shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, mala'iku sun shaida, wal mala'ika malamai sun shaida, wa ulul ilm mala'ika ne malamai, la ilaha illa hu al azizul hakim. Ya kara da cewa shi ne musulunci, inna dina inda Allahi al-islam. Kana cikin musulunci? Ka yadda da wannan akidar? Kana cikin musulunci? Abu ɗaya cikin biyu za ka yi mu, ko ka ce mun babu shi a cikin littattafan malaminka, ko ka ce mun akwai amma musulunci babu na ukunsa. To a cikin waɗannan abubuwa guda biyu, shatima al-miskin mun zaɓi na farko, babu wannan maganar a cikin littattafan Ibn Taymiyyah. To sai me kuma? Lambar waya 090-61-38-1643. Rubuta wannan lambar, ka kira ni ka nuna min inda Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan maganar. Zaka iya wannan gangancin? Ni zan taso in zo har garin Maiduguri, zan taso in zo har cikin Borno, kuma ka faɗi duk inda za mu haɗu da kai a cikin Maiduguri zan je in neme ka. Zan yi wannan. Idan ban yi haka ba, wallahi ban haifu ba. Na rantse maka da girman Allah da ya halice ni, in dai ka kira ni, to ni kuma na yi alƙawari zan maka wannan. Kawai ka kira ni, ga lambar waya nan na baka. Ka kira ni kawai idan mun tabbatar maka da wannan maganar. Ina fatan kuna fahimta ta. Har yanzu ni ban ga namijin da ya isa yi magana akan wannan akidar. To har yanzu kai baka samu namiji ba. To ai shi kai matsalar ka da ƴan izala kake tattaunawa da su wannan Sakotuma kiballoja kai din da ake kira da suna Asadul Izala,
wannan wannan gaula gabotari wanda shi yake ta ƙara muku ƙarfi ɗan izala da ɗan saroriya ƙarfi kawai suke ƙara wa sufanci za su fito su tattauna da ku akan gabobin da ba su da hujjoji masu ƙwari sai dan dariƙa ya ji ya ci ya fa iya magana fa har ya iya kallon mutane yayin magana sai ya ji ya samu ƙarfi gobe ma sai ya dawo wallahi allazi la ilaha ghairu asadul izala dinnan na Kaduna wallahi shine ya ƙarfafa tasawuf shi ya bawo sufanci ƙarfi a nan arewacin Najeriya wallahi allazi la ilaha ghairu amma kai da a ce da salafawa kake haduwa wallahi in ka kun ka fito sau daya sai kai da na sanin da Allah ya halicce ka ma wallahi sai kai da na sani da uwarka ta haife ka da zaka hadi da mu ba wallahi sai kai da na sani ka gommace uwarka ta mai da kai inda ta fito da kai to amma za ku zo ai munazara da dan izala a tashi ku ga kun yi duro ko ma ku yi masa 1-0 to kaga kenan gobe ma za ku iya dawowa wannan shine abin da yasa waɗannan shashashu ƴan izala sune suka yi wannan suke bawa kansu wahala ne wahala kuke bawa kanku duk zagaye-zagayen nan naku ba ku yi saku karasar da wannan maganan ba duk zagaye-zagaye da ake yi ba a taba wannan maganan ba me ya faru a'a me yasa Shatima al-miskin da ƴan izala kake tattaunawa su wannan abin nan shashashan asadul izala zai taimaka zagaye-zagaye bai taba maka abin ba amma ni yanzu kaga nazo kai tsaye na taba maka abin ga littattafan ibnu taymiya nan na karanto na shiga kai tsaye na taba maka abin na tabbatar maka da cewa ga abin da ibnu taymiya ya faɗa gashi na kawo maka maganar Ibn Taymiya yana cewa duk wanda yace al-hawadisu la awwala laha arne ne ba maguje ne inji Ibn Taymiya to kai a matsalar ka shine shatima al-miskin kana ta tattauna da ƴan izala kaje kana ta tattauna da wasu miskinai ƴan izala wannan tace matsalar ka wannan kuma kai ta shafa amma inda zaka ne musalafawan gaskiya ahlus sunna na gaskiya na rantsa maka da girman Allah gobe ko uwarka ce ta turo ka tace ka zo ka sake karatu wallahi ba za ka dawo ba ko uwarka ce ta turo ka dan kana haduwa da ƴan izala kake haduwa da su shi yasa kake dawowa shi yasa zaka zo gobe ma ka sake dawowa dan baka dandana kudar ka ba baka dandana kudar ka ba kuma baka ji ilimi ba ka kwankwasa ka ji cewa da dama shi yasa kuke wannan iskancin ƴan dariƙa na rantsa muku da girman Allah babu abin da yasa kuke wannan iskancin in ba waɗannan ƴan iskan da suke ba ku dama ba sa asadi ne suke ba ku dama wannan iskancin duk iskancin da kuke yi asadi ne ya daure muku gindi wallahi asadi ne ya daure muku gindi amma ba haka ba da a ce za ku hadi da mu da ai da kun yi da na sani na rantsa da girman Allah da za a turo ku wallahi ba za ku sake dawowa ba za ku sake fitowa ba to amma ana zuwa a nemo muku wasu ƴan izala jigari mutane wawaye ne ba musulunci muke yi ba dan Allah gashi an rushe musulunci min asasi kuma muna ce wai su ne ƴan sunna a ina aka rushe musulunci kana ta faɗa ka kasa karanto inda aka rushe musulunci mu fa idan muka zo kan shehunanka su Burema Inyas da su Tijjani in muka zo fa kai tsaye fa za mu ce Shehu Tijjani ya ce yana mu karanto larabcin Shehu Tijjani da ya rubuta in muka ce Burema ne ya faɗa mu bude littafin ga hoton Bureman a jiki mu karanto maganar kai tsaye kuma mu biyo da bayanin cewa wannan maganar kafirci ce to amma kai har yanzu kana ta kauce amma ba mu ga komai ba kana gafara sa amma ba komai ina ibnu taymiya ya faɗi maganar a waɗannan ƴan takaddun da suke hannunka a ƴan wannan ƴar faifar guda biyu da take hannunka anan ne ibnu taymiya ya faɗi al-hawadisu la awwala laha baqidahu mi jaki karanta maka abinda shi Ibn Taymiyyah ya faɗa maka to karanto ne sabida ka shigo cikin littafin sa a sauke ka samu magana
dan kada ma ka je kai taraddudi a cikin wannan al'amari. To shi wannan malamin naku da yaso yayi bayani akan wannan aqidar, ka ji abin da ya faɗa. Inna kathiran minan nas, da yawa a cikin mutane, yaj'aluna umdatahum min jihati sam, sun dauke shi a matsayin makamin su ne na aqida, cewa annal hawadisa wa innan abubuwa da ba Allah suke ba, laha ibtida'un wai suna da farko. Sai kuma yace wa anna jinsal hawadis, wai suna ganin kuma halittun nan masbuqun bil adam, wai suna da wai a farkon lokaci su babu su halittun nan. Wai mutane suna ce halittu suna da farko, a farkon lokaci babu su kafin a halacce su, ba haka bane? Ibnu Taymiya haka yake cewa. Sai yace yace ma'a annahum yahquna hadha, kajifa ya tabbatar maka cewa shi yana wajen musulunci ne, cewa fa yayi ma'a annahum, tare da cewa sufa yahquna hadha, suna karanta wannan maganan anil muslimin, daga musulmai da yahudawa da kuma nasara, kamar yadda ake samu su a cikin littattafan malaman asha'irawa. Kaji maganan su da kyau. A ƴan uwan musulmi, kafin ya karasa wannan maganar, to kun ji zai karanto wani gurbi cikin guraben da Ibnu Taymiya ya fito karara, yana tattaunawa da falasifa, yana nuna musu cewa maganar da suka faɗa ta qidamul alam ta ci karo da dukkanin addinan da Allah ya turo, da dukkanin annabawan da Allah ya turo da saƙo na annabci. Yace da musulmi da yahudawa da kuma kirista, ba a taɓa samun wanda ya saba wannan maganar ba. Ibnu Taymiya ya hakaito magana, yace mutane suna hakaito ta anil muslimina wa anil yahudi wa anil nasara, wannan maganar musulmi sun yi ijma'i akan ta da yahudawa da nasara, cewa annal hawadisa la awwala laha. Wai tunda Ibnu Taymiya ya ce musulmi ne suka faɗi wannan magana, wai Ibnu Taymiya wai ya cire kansa, wai Ibnu Taymiya wai ya cire kansa daga cikin musulmi, shi yana wajen musulunci haka, wai musulmi ne suke faɗin wannan maganar. Wannan fa wani gurbi ne fa cikin guraben da Ibnu Taymiya ya tabbatar da ijma'i, yana raddi ga falasifa. Zan buɗe littafi yanzu in karanto wannan gabar da Shatima al-Miskin ya karanto, za ku ga daidai inda ya tsaya, don ku gane na rantse muku da girman Allah ba shi ya ga littafin ya karanta ba, ba shi ya ga littafin ya karanta ba. Irin su wato wannan Abdullah din nan ne, Abdullahi na Ethiopia din nan, na Ethiopia na wallawi din nan na kasar Habasha, wanda ake kiransu da suna Al-Ahbash. Wannan shine ya wallafa musu littafi, yace masa Al-Waqafat ma Ibnu Taymiya. Daga littafin wancan Abdullahi Al-Habashi din, Abdullah Al-Habashi, daga nan suke nakalto maganar. Duk cikin su babu wanda ya iya bude littafin Ibnu Taymiya ya karanto maganar. Suna dogaro da wancan dan Habasha din ne. Suna dogaro da Abdullah Al-Habashi din nan, mai kungiyar Al-Ahbashi, wasu tsinannu ne, la'antattun yan bid'a ne anan. Wasu cikakkun yan bid'a ne, zindikai, ana ce musu Al-Ahbash, har yanzu suna nan a kasar Habasha. To wannan dan Habasha Abdullahi Al-Habashi shi ya wallafa wannan littafi, ya kira shi Waqafat ma Ibnu Taymiya. To daga nan suke kofo maganar. Shi kuma Abdullahi Al-Habashi ba wai ya tsaya wai ya gano yana da wata ga aqida ta Ibnu Taymiya sai ya rubuta ba, a'a, ba haka yake yi ba. Zai je ya duba inda Ibnu Taymiya yayi dama, sai ya gutsuro maganar, sai ya hagu da ita, sai ya wallafa a littafi, sai a ba waɗannan su Al-Miskin din. Wallahi ka cika Al-Miskin. In ba haka ba, Al-Miskin, wannan magana ta Ibnu Taymiya, inda ka san meye ilimi, inda ka san meye darajar ilimi, zaka zo da ita a takarda?
zaka zo da ita a takarda a hannunka ko zaka dauko littafin Ibnu Taymiya ka daga littafin a ga littafin da jininsa da tsokar sa da kashinsa ka daga shi sama mutane su gani ka bude shafin sai ka karanto maganar gabanta da bayanta aje abun da Ibnu Taymiya ya fada Ibnu Taymiya na hakaito ijma'in cewa wannan magana ta falsafa ƙarya ce wai kuma sai ka nuna wai shi wai ya cire kansa daga musulunci Al-miskin idan girman Allah ka kira ni al'amur wayar da na baka in dai ka haifu in dai kana da uwa kuma kana da uba wanda ya yanka ma ragon suna lokacin da uwarka ta haife ka dan girman Allah ka kira ni a wannan lambar wayar dan Allah ka kira ni dan Allah ina hada ka da girman Allah dan Allah ka taimaka ka kira ni tunda ka ce duk wani mahaluki to ni ma mahaluki ne cikin halittun Allah dan Allah ka kira ni duk inda kake a fadin Najeriya zaka iya kaseeran minan nas yaj'aluna hadha umdatuhum min jihati as-sam' anna al-hawadith laha ibtida'un wa anna jins al-hawadith masbuqun bil-'adam ma'a annahum yahkuna hadha 'anil muslimin shi yana wajin musulunci kai kai wannan rashin tsoron Allah na ka dan iska ya kai matuƙa wallahi ka ci ka tantirin dan iska yanzu Ibnu Taymiya in yace musulmi sun ce shikenan shi ya cire kansa daga musulunci yanzu yan uwa musulmi saboda girman Allah idan nace muku wannan ita ce aqidar musulmi to wai ina nufin wai ta musulmi ce su kadai ni bana tare da su wai ina nufin ni bana tare da musulmi akan wani aqidar in dai na jingina ta ga musulmi wai ni na fita kenan kai halittu suna da farko wayansu musulmai musulmai suna cewa papa ma wayansu ba musulmai suna cewa shine to ai ijma'i ne Ibnu Taymiya yake hakaito maka Ibnu Taymiya yana kawo maka ijma'i na musulmi cewa ba ma sabani tsakanin musulmi na ga ya maka har Jaham Ibnu Safwan fa ya yadda da wannan aqidar cewa lil hawadith ibtida'un Jaham Ibnu Safwan Jahmiya ma sun yadda da wannan aqidar. Shi yasa Ibnu Taymiya ce musulmi baki ɗayan su suna da wannan aqida ta cewa al-hawadith laha ibtida'un. Kuma duk wanda yace al-hawadith la awwala laha arne ne a wajen musulmi. Ibnu Taymiya ya hakaito maka ijma'in musulmi. Sai kuma ka faɗi wannan magana wai Ibnu Taymiya wai shi ya zara kansa daga musulmi. Ku duba ku ga rashin tsoron Allah da cikakken iskanci. Shi yace ba musulmin bane. Tunda musulmai sun yarda cewa duk abin da ba Allah ba yana da farko. Shi kuma yana ce musulmai suna ce kaza. Yana ciki? Kun ji? Waye tambayo ƴan iskan da suke gaban sa? Waye yana cikin musulmin suka ce a baya ciki. Wai duk wanda ya hakaito magana yace musulmi sun ce abu kaza. To wai shikenan wai shi ya zara kansa wai shi baya cikin musulmin. Wai yanzu in nace muku musulmi suna cewa Allah ɗaya ne ba Allah Allah ba bi bane to wai ni banda ni kenan ni aqida ta daban kenan aqidar cewa Allah ɗaya ne wannan ta musulmi ce ni bana cikin musulmi inda nace muku musulmi sun ce Allah ɗaya ne to ni ina nufin bana tare da su dan Allah saboda girman Allah wannan magana yaushe za ta taba zama adalci wannan ba cikakken iskanci bane wannan mutum ba tantirin dan iska bane ciki tunda kai kana ce komai yana da farko in ba Allah ba shi yace wannan aqida ne ta musulmai eh kada raina man hankali man kada raina man hankali ajib kada raina maka hankali ko kada ka raina man hankali kai da kake cewa Ibnu Taymiya wai ya ce musulmi sun yi ijma'in cewa duk wani abun halitta yana da farko Allah kadai ne bai da farko wai dan Ibnu Taymiya ya ce musulmi sun yi ijma'i akan haka wai shi wai Ibnu Taymiyan wai banda shi wai shi musulmi yace wai tunda da Ibnu Taymiya musulmi yace suna da wannan aqida to wai shi ya zara kansa ku duba ku ga tantirin iskanci kaje ka duba an babu shi kafin kai magana kuma yana ce mana fa wai yana ce mana wai ba
duk da cewan su halitu akwai hawadis din nan ba su da farko ba akwai hawadis din nan suna da farko duk da cewan su haka amma ba su da dalili a cikin littafin Allah sunnar ma'aiki daga gurin sahabbai ka ji ƙarya da yake yi a karanto larabcin ba su da farko din nan fa wai ka karanto larabcin cewa ba su da dalili bari in kunna muku ya ci gaba ya karanto mana inda Ibn Taymiyyah yace musulmi ba su da dalili da suka ce halittu suna da farko aqida ne na manzon Allah aqida ne na Allah aqida ne kuma na sahabbai aqida ne na sauran musulmai na ƙwarai kaida to Ibn Daqiq al-Eid ga maganar sa yace waqa'a yana magana ne akan Ibn Taymiyyah yace waqa'a man yad'i al-hadqa fil ma'qulat wani malami ya fado cikin falsafa wa yamilu ila al-falsafa fa zanna yana zaton cewa annal mukhalafata fi mas'alati hudusi al-alami mas'alata hawadis al-awwal laha dinnan yana zaton cewa min qabili mukhalafati al-ijma'i musulmai ne kawai sun yi ittifaki akan haka ba haka bane yace hadha kalamun saqitun bil marra wannan magana ba shi da tushe ba ijma'i kawai bane to al miskin wallahi kaji ka miskini sosai da sosai to yanzu dan Allah ka bambance mana akan me kake tattaunawa kana tuhumar Ibn Taymiyyah cewa shi asali Ibn Taymiyyah ya saba wa musulmi akan aqidar ko kana maganar cewa an samu sabani tsakanin Ibn Taymiyyah da sauran malamai cewa menene dalilin da ya tabbatar da aqidar Ibn Taymiyyah yana cewa kawai ijma'i ne wasu malaman suna cewa a ba ijma'i ne kawai ya tabbatar da haka ba kaga kenan idan nabiyin ne wato Ibn Taymiyyah yana da aqidar kenan almiskin kada fahimta kuwa ka san me kake karantawa ka baka iya dauko littafin ka karanto daga cikin littafin ba ka ɗan uwa musulmi bari dai kawai mu ba ku lambar waya sai ku kira mu ba mu wannan wayar taka Ibrahim atina telefonak qulir raqamak me lambar wayar ka 08 اكتب الرقم حتى اكتب رقمك هنا ايوه سريع ايه هو مسلمي انا غا زامو ci gaba da raddi ga shi wannan miskini amma yanzu bari mu ba da damar kiran waya bari mu rubuta muku lambar da za a kira اكتب اعطينا رقمك رقم نمبر واحد كان هذا هو انا يا شيخ مسكيني والله to ɗan uwa musulmi ga lambar da zo da Allah ga lambar da za a yi amfani da ita 070 sai me 070 1 5 7 5 fadi mana sai 4 6 1 9 wato 070 1575 4619 shikenan jeka 070 1575 4619 wannan ita ce lambar wayar mu da zamu ba da damar kiran waya yanzu insha Allah duk wanda yake kusa sai ya kira wato 070 1575 4619 ina batan ya fito 070 1575
4619. Mahmud, ba haka take ba? Zo mana. 070 1575 4619. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sayyi'ati a'malina. Wa alaikum assalam. Alhamdulillah, barkanka da wannan lokaci. Da wa muke magana? To Muhammad dan baba, barkanka da wannan lokaci. Bismillah. Kurace tambayar da nake da shi, kuma abubuwan da maganganun da nake da shi. Eh. Na tsara magana yanzu akan maganar Shatima al-Miski. Shatima al-Miski. Kuma farmayo na ya kira ka ya ce ka hada ka hada lika wannan nasa da kai da shi ka ce a a. Amma kuma ka tsara menene dan maimaita, dan maimaita maganar ka me kace? Farmayo na ya ce ka hada link din ka tsakanin ka da shi akan ku yi muzazara tsakanin ka da shi a wannan bidin naka. Kaga tsaya tsayan tambaye ka bari mana me zaka yi kana ji na, kana ji na, a wannan abu ne mai saukin gaske. Yanzu ba ma zancen wayi a Facebook ko kuma a wani shafi ba, ai wannan iskanci ne ma. A zo a haɗu mana gaba da gaba, ga lambar wayata. Wadawa a kaga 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 saurare ni da Allah, shi wannan Shatima din naku, shi wannan, shi wannan Shatima din, tsaya mana ka ji. Ni na saurare ka, baka so ka saurare ni. Shi wannan Shatima din, tsaya mana ka ji da Allah. Shatima al-Miskin ya ce yana kalubalantar duk wani mahaluki. Ya ce yana kalubalantar duk wani mahaluki. Ni mahaluki ne ko ba mahaluki ba? Mahaluki ne. To ina ya karba? Ai na za mu haɗu da shi. Za ka iya haɗa ni da shi? To ai kadan yi asarar mai yanda ake wahalar man nan a Najeriya. Kadan je Maiduguri a banza in dawo, tsaya mana, kadan je in yi asarar mai. A'a, kana ji? Tsaya mana ka ji. Kaga ana wahalar mai a Najeriya. Tsaya tsaya, ana wahalar mai. Kaga kaga tsaya ka ji mana. Ai ba na man ne ba ni da shi ba. Tsaya ka ji, ni magana ta shi ne. Tsaya mana, ka gaya, ka bani shi mi waya da shi a yarjejeniyar cewa za a yi zaman. Waye? Wa kake faɗa? Wa kake faɗa wai? Wa kake faɗa? Kaga ni dai ga lambar wayata na, rubuta lambar wayata, rubuta lambar wayata 090, rubuta lambar wayata kenan 61 38 16 43, wannan ita ce lambar wayata. Kaga ka bawo shedan, ka bawo Shatima miskin, ka bawo duk wani dan iska da ake da shi a Tijjaniya, ni a shirye nake zan zauna da shi. Ka fahimce ni? Ba zagi bane, ɗan iska ne wallahi. Duk ɗan iskan da ake da shi a Tijjaniya zan je duk a faɗin Najeriya, duk inda yake a Najeriya zan zauna da shi. Duk inda suke, duk inda suke ni a shirye nake zan zauna da su. ƴan uwa musulmi, ga lambar wayar mu nan da muka bayar 070 15 75 46 19, 070 15 75 46 19. Ina jinka. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da warhaka. Barkan ku dai, muna jin ku. Yawa, na sai ana program ne na gaban lambar wannan. Eh, ana program yanzu haka. Okay, to shikenan, ina so in dan yi magana. To bismillah, bismillah muna jin ka. Yawa. Dan ba mu ce to ina madan jin hankali ne dai nake so in yi malam. Eh. Akan irin wayin da sun bugo wayan. A'a, ka san an bude waya ne kowa zai kira. Kuma abin da ya faɗa din, abin da ya faɗa yana da ma'ana. Cewa ya ce aje a zauna, aje Maiduguri, a zauna da Shatima miskin din. Nace masa to shikenan, amma ka san sai an yi tsari, ai ba haka kawai ni kuma sai in kama in hau mota in tafi ba. Ko? Dan haka ya kulla abin, ya kulla zaman tsakaninmu da Shatima miskin din, ya kira Shatiman ya ce masa ga mu nan zuwa, ya gaya mana ba ma bukatar na mai, za mu je da kanmu. Shikenan, kaga abu ne mai sauki. Eh, to da zai yi hakan, kaga ai da ya hutar da kansa, ya hutar da waninsa. Ko? Shikenan sai mu tashi gobe din nan, ana sallar asuba, sai mu doshi Maiduguri. to kaga wannan maganar banza ce, ba magana bace. Haka za a yi ta hakuri, akarmakallah, haka za a yi ta hakuri da nau'ukan mutane kala-kala. Eh, nagode. Allah ya sa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ah, bismillah malam. Da wa muke magana? Kana magana da Muhammad Sani daga Injika. To Muhammad Sani, barka da yi. Wallahi alhamdulillah Muhammad Sani, bismillah. Wanda ya shafi addinin mu, wato musulunci, muna roƙon Allah ya kiyaye mu. Allah ya amsa. Sannan ba wanda ya zo yana surutu yana ihu. Eh. Irin wannan ya yi nan gaba kawai ana kada ya suma da mallam. A kada ka damu, ba matsala, a karmakalla, ba matsala. Za mu saurari duk wanda ya zo, da wanda yake tare da mu, da wanda yake tare da waɗannan 'yan ɗariƙa. Za mu saurare su, za mu ba su damar su yi magana. Sannan za mu ji abin da suka faɗa, za mu so kawai su saurare mu, su ji amsar da za mu bayar. Eh. Eh. Wa ya kawo littafin Ibn Taymiyyah din, ya daga mutane su ga littafin, ya fadi bugun da inda aka buga littafin, da aka buga littafin yayi komai, to shikenan sai ya tabbatar mana da abin da zai tabbatar. Yawwa, dama haka ne, mun abin da yawwa. Eh, jazakallahu khairan, Allah ya saka ma da alkhairi. Wani abu ne mai sauki, abu ne mai sauki. Maiduguri nan gobe za mu iya tashi mu tafi. Maiduguri nan gobe da an yi sallar asuba kawai za mu tashi mu tafi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, da Allah masu kira da lambata, da Allah su daina kira. Da waya ta ake live din. Masu kira na, da Allah a lambata, da Allah su daina kira. Malam, ina jinka malam. Kana magana da abokan daga Bauchi. To malam, daga Bauchi, ya kokari, ya ayyuka? Alhamdulillah, ya kokari. Amin, amin. Ubangiji Allah ya taimaki gaskiya kuma ya daukaka ta a duk inda. Amin, Allah ya amsa. Batattu kuma Allah ta'ala ya shirye su ga nan da. Amin, amin dan uwa, Allah ya amsa. Yawwa, ina da shar a gurin ka guda daya. To ina jinka. Kai fa ba karamin mutum ba. Allah ya baka abubuwa ba wai dan wani abu ba, shukran na fakka. Allah ya baka basira da hazaka
Allah kuma ya baka wani minbari wanda kake zaman kamar waris ne. Ani dan ni karamin dalibi ne, karamin dalibin ilimi ne kuma dan abin da dai Allah ya sanar da ni nake dan fada. To alhamdulillah. Mm. Insha Allah ya rabe karba. Yawwa, Allah ya karba mana. Allah. Mm. To zan iya bada shawarin ko daga bani kina. Eh, a bismillah. Bismillah, bismillah malam. Ina ga zai fi amfani daga bani kira ka tsrabe ne makana. To shikenan ga lamba ta nan 090 6138 1643. Ina ji kana da ita. To shikenan, ina godiya mala, Allah ya saka da alkhairi. Nagode, nagode. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah, an wani lafiya? Barka dai mala, ya kokari. Mala ya karatu, kuma karatu ya dace sosai. To jazakumullah khairan. Maiduguri mana. To masha Allah. Mana ce tima kawai kika baki ne yake wallahi. Naji dadin kiran nan naka wallahi. Naji dadin kiran ka. Kuma kana kuwa ta lokacin ka wallahi ko ka zo ki ko ban gansu wallahi bare ta ba. Ba zai iya fitowa ba ko? Yanzu nima fa na ga haka. Yan takaddin nan guda biyu da suke hannunsa ne ko photocopy ne yayi ko menene? Hey. Ato ai dama ni ban sai wai me yasa ake kiran sa almiskin din nan ne wai? Ana nufin miskini ko me? Ah, lakabin baban sa ne. To wallahi lakabin yayi ko wallahi ya dace da uban, ya dace da dan. Haka suke wallahi. Ah, lakabin ya dace da su sosai. Amma in ba miskini ba. Kuma malam ka san ai suna da wannan cika baki cewa ai sun ce azo a zauna, ai sun ce isa azo a zauna, in an isa azo a zauna kaza da kaza. To dan haka muke cewa su ce ga inda za a haɗu. Kawai ya amince ne. Ba zai sake ɗagawa ko? To wallahi Allah ya saka ma da alkhairi. Kaga kai daga Maiduguri kake? Kaga kai dan Maiduguri ne kake bada shaida akan shi Shatima Almiskin. Allah ya saka maka da alkhairi. To mutane ne sai su dauka da gaske ne in suka ga wannan barazanar. Wallahi ba ran cin bambancin aqidan mu da shi bane wallahi. Suka baki da jin Kano ne wai su lokacin san da in ka roga nan turan ka ji wai sababa. A daga cewa cikin malaman su na dariƙa ma ni ina asali ina kai na malaman Maiduguri nan ba wanda bai zaga ba. Eh, malaman dariƙa ma yana zagin su? Malaman su na dariƙa na Maiduguri ban san wani wanda bai zaga. Eh, ina ko wanda ba zaga ba wani ya ce ga malamin da ba zaga ba Maiduguri. Karshen da ma wanda ya ce zai tsaya. To shi a cikin ƴan dariƙar ma tantirin ɗan iska ne a cikin ƴan dariƙar ma. Sosai ma. A shi shehu nan ma yana zagi. To kaga yana zagi shehu ne, ai ba zai yi albarka ba. Ya nesa na suka gida ɗaya ba sa magana nawa ne. Yana zagi shehu ne, kaga ba zai yi albarka ba. In ya faɗo hannunmu zai ɗanɗana kuɗarsa. Wannan ba zai shiga hannun malam, wannan matsoranci ne, kai ba ka wata wallahi malam. To mun gode malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Barakallahu fikum. Kana ji malam, da Allah ka nemi lambata ka kira ni da lambata. Zan yi saving din lambar ka. Insha Allah. Eh, nagode. Barakallahu fikum. Hayyakallah. Assalamu alaikum. Bismillah malam. Da wa muke magana? Malam Abdul Hamid, bismillah. Abdulrahman, bismillah. Na'am, masha Allah. Ina program akan ne da shafi kuma da kuma kai. Eh. Da shek ne ke yi a kan aqida fasaha wa jiya wal arhas. Eh. Kuma da yana so ci akan wannan magana. Ana tantance cewa ko ibn Taymiyyah ne magana akan hakan ba. Mm. Ibn Taymiyyah ba akan wannan aqida. Eh,
dan ta hawaye da awwal kafa daga cikin tafiye kadan daga murya mallam kadan daga murya haka wannan shine aqidan ibnu taymiya yana kan wannan aqidan to kana ji kai zaka iya tabbatar mana da wannan mahadi da kai ka kawo mana littafin ibnu taymiya din a ina za mu haɗi da kai ka tabbatar mana kaga kada mu bata lokaci ga lambar wayar ka dinnan da ka kira mu da ita kaga tsaya muna da lambar wayar ka yanzu muna da lambar wayar ka yanzu ga ya mana mutane suna kallon mu tsaya ka ji da Allah kada mu bata lokaci ga mutane suna kallon mu kawai yanzu mu yi lokaci da wuri yanzu dinnan a ina za mu haɗi da kai ina za mu zo mu same ka kana da littafin Ibnu Taymiya kaga kana da Ibnu littafin Ibnu Taymiya da yace al hawadis la awwala laha kana da shi kana da littafin ko baka da shi kaga ba wata zancen nasuwa in zaka iya amsa min tambaya ta ka amsa min kana da littafin Ibnu Taymiya da yace al hawadis la awwala laha ko baka da shi to shikenan ina za mu haɗi yaushe za mu haɗi shikenan to ina kake ai a wannan gari kake wannan aqidar kafirci ce a wannan gari kake a aqidar kafirci ce mun ce ma Ibnu Taymiya ma ya tabbatar kafirci ce mu ma mun ce kafirci ce yanzu gabar da muke magana ka gaya mana garunku ina kake ina ne garunku a ina za mu same ka ka nuna mana littafin Ibnu Taymiya da yace al hawadis la awwala laha ha bazan tattauna da kai ban baka da littafi kaga zan ma kashe yanzu in zaka ga ya mun garin da kake mu zo shikenan ka ga ya mun na rantsa da Allah ka ga ya mun garin ka gobe zan taho ana yin sallar asuba ka ga ya mun garin ka ƙarya kuke wallahi ko dahir wallahi ƙarya kuke matsiyata wa alaikum assalam wa rahmatullah Allah shi da mu da farka barka dai mala ya kokari alhamdulillah kana magana da Abubakar Sani daga Abuja mala Abubakar Sani daga Abuja barka dai nace to kan duk shawara mutum nan da mala ka kira wannan dabba shakiman sun dan yana da muka tattauna da Allah za a samu lambar sa a turo min zan kira shi kana ji a ni ban da lambar sa kuma ban tambaya ba amma yanzu tunda ka bada wannan shawara kuma shi ma wancan ya bada wannan shawara na yadda da ita zan sa lamba ta in kira shi Shatima Almiskin ya gaya min kawai ya bar lokaci zan taso in zo Maiduguri same shi an gama ko ba gama ba an gama yawa to da Allah in ka samu lambar turo min da ita a'a akarmakallah wannan shi ma yana buƙatar mi karatu me zaman kansa akan wannan gabar eh za dai ku iya ganin ko ta kalma bata kamata ba ko bata dace ba to amma kuma ya zamana an yi ta ga wanda ya dace a wannan sadin ina jin ka a'a kaga malam akwai wanda za a ce dan bid'a akwai wanda za a ce ma mal'un akwai wanda za a ce wa shaydani akwai duk akwai a shari'a babu laifi a shari'a akwai abin da ruwan zagi ba zagi ake cewa ba akwai jarhi da ta'dili ake cewa a jarhi da ta'dili dan iska za a ce dan iska makaryaci a ce masa makaryaci a dan bid'a a ce masa dan bid'a matsiyaci a ce masa matsiyaci duk akwai wannan babu laifi akarmakallah ga ayoyi nan na Qur'ani ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga maganganun malamai a'a akarmakallah eh to shikenan ina godiya Allah ya saka ma da alkhairi dan kada mu shiga wani wajen daban in yaso Allah dan muka zo kan wannan gabar ma tattauna nagode Allah ya saka da alkhairi Assalamu alaikum.
barka dai malam ya kokari barka sama alhamdulillah bismillah malam da wa muke magana na'am ba ma jin ka sosai da wa muke magana idazu to Abdurrahman bismillah ani tsanake amma kai ne baka so ai maganar da za ta yi amfani kawai ka fahimce ni ni maganar da na ga ya maka nace yanzu din nan ka turo min da lambar almiskin din nan ka gane ka tsaya mana dan Allah an gama magana ta kaga zaka sake sawa mu sake yin hayaniyar da ta wuce kaga ka turo min tsaya ka ji magana ta daga nan sai kai magana zan saurare ka ka turo min da lambar shi wannan shatima almiskin din ko ka kira shi ka kulla mana zuwa cewa ka ce masa gobe ana sallar asuba zan taso daga jihar Kano zan taho Maiduguri ya tanada mana littafin Ibnu Taymiya da zai fito mana da maganar Ibnu Taymiya da yake fada din nan shikenan fa wato ban san almiskin ba bare inda maka ni ina magana akan kanka to kai ma ga ya mana garin ku idan kana da littafin na Ibnu Taymiya ko baka da shi kana da littafin da Ibnu Taymiya yace al-hawadisu la awwala laha malam me kake saurare zan ka da kana da littafin Ibnu Taymiya da yace al-hawadisu la awwala laha ba mu da lokacin da zan bata lokaci da kai kana da shi kana da shi to shikenan ina ne garin ku gaya mana inda kake malam mu zo mu same ka in zaka iya Ah haba da Allah shikenan ya hakuri Assalamu alaikum Wa alaikum assalam Ah bismillah da muke magana To bismillah mala ya kokari Alhamdulillah Eh muna jin ka malam muna jin ka dan daga murya Alhamdulillah. Muna fatan muku Allah ya taimaka. Amin. Amin, amin. Ah daga Maiduguri to bismillah malam. Eh, aji da kina kallon ku ne. Gobin da kike gabatarwa yanzu. Eh. Aji da Maiduguri to malam, daga Maiduguri kake. Eh, muna jinka. ina jinka sosai malam ina jinka yau mu suna kallon mu ga akwai yan dalilan da muke cikin ka akwai kowa da kowa yana sauraron mu eh amma ina ganin gaskiya a sanar da aka dauka ban gaskiya ana yin sake mun kaga wanda yake gani yana ganin darajar malam ne sa dalilan da yake neman gaskiya eh akaramaka Allah ba mi zagi ba ba zagi mukai ba jarhi da ta'dili mukai ai na ji ana tarin iska fast ke to eh wannan jarhi da ta'dili ne akaramaka Allah babu laifi kada ka damu da wannan ya zamana dai abinda muke fada gaskiya ce babu laifi Allah ta'ala yace ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim ina fatan ka fahimta dan haka uslubin da musulunci yazo da shi ba guda ɗaya bane kawai na tausasawa akwai uslubin tausasawa akwai kuma waɗanda ake wa uslubi na kausasawa yawa to shine irin waɗannan tantiran ƴan iska ba laifi a kausasa musu Ah wannan mabiyansa kuma wannan ya rage nasu su nemi dalili ko kuma su tsaya bayan shehi wannan mun isar musu da gaskiya fahimci gaskiya ne to haka muke so su fahimta akaramaka Allah kuma shari'a ta Allah ce innaka la tahdi man ahbabta in Allah ya rubuta musu shari'a za su fahimta eh dan mun ga ya musu gaskiya komai dacinta shine sahabu manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa ausani رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقول الحق وإن كان مرّا
cewa manzala sallallahu alaihi wasallama ya umarce ni fadi gaskiya komai dacin ta eh za ta iya musu daci maganar to amma kuma Allah ya haskaka kirjin su sai su karba eh to nagode muna godiya barakallahu fikum eh to ƴan uwa musulmi dai zan a ƙarshe yanzu zan maimaita lambar wayata dan Allah duk wanda ya san wannan almiskin din shatima almiskin dan Allah ya isar masa da lambar nan lambar wayata shine 090 61 38 090 61 say 38 say 16 say 43 wannan lambar tawa akai wa shi wannan shatima almiskin din a ce ga wani mahaluki nan a jihar Kano ya ce ƙarya ne abinda ka faɗa babu shi cikin littafin Ibn Taymiya ƙarya kake kuma ya ce in ka yadda gobe da asuba zai taho Maiduguri ka fahimce ni yawa wannan shine da Allah ya isar da wannan sako an samu damar isarwa eh ina Kano eh to mun gode malam barakallahu fikum to ƴan uwa musulmi wannan waya da zamu daga ita ce ta karshe insha Allah assalamu alaikum wa alaikum assalam bismillah malam da wa muke magana Ahmad Musa Ahmad bismillah to Allah ya fata malakai hello eh muna jinka ka dan matsar da wayar da take kusa da kai yawa yawa malam Bakar dai mun gode malam barka ka dai ya kokari alhamdulillah masha Allah masha Allah barakallahu fikum to masha Allah malam ai wasu magana ne ko guda uku nake so in yi magana kai eh wannan abubuwan da yake shikan ban eh kware da gaske maganar eh shekaru da yawa ko abin sarki zaki ana tattauna akan wannan bazalar malam ba ai komai ba a kasa zani wannan abul fatahi ka bari abin sa munasaba wannan wani yaro dan bautan ayyola kana a waya sai nace masa ya turo min da lambobin su wadannan da yake gani malaman sa sai na dan waya na kira shi nace masa kaga gana a Kano ka gaya min inda kake a garin Kano zan taso nace mun yi waya gaya min inda yake yanzu masa ta'addanci eh eh a kariya kike eh a ƙarya suke abinci suke ci da wannan mu kuma a cikin tafiyar aqida ahlus sunna wal jamaa su malaman kamar su suke ƙara malan ƴan izala ne wallahi suke wannan duk asadi ne ya yamutsa abin nan din asadi shine ya yamutsa yayi ta ba su ƙarfi ƙarfi ma yake ba su wallahi asadi kawai sufa ya karfi ya ba su kawai karfi ya ba su kawai makka na su ya ba a san su ba ma din nan ne je ya fito da su duk asadi ne je ya fito da su cikakkun yan iska kuwa na gaske a'a malam baka ji dan Maidugurin da ya kira ba daga Maiduguri yace wallahi ko kofar gidansu muka je ba zai fito ba haka yace mana wallahi ba zai fito ba
To amma duk da haka dan mu yanke masa hanzari ga lambar waya nan ya kira mu mu daidaita. Na rantsa da Allah, na rantsa gobe sai na yi sallar asuba a hanya. Wallahi a hanyar Maiduguri zan yi sallar asuba. Kuma malam, magana yanzu da ake yi wai kana ce musu ɗan iska mahaukata ko kaza. Ba abinda wata ce wa Ibn Abdullah, ba abinda wata ce Ibn Taymiya. Yanzu nan fa ya fito ƙararrafa ya ce Ibn Taymiya kafiri ne fa. Nan fa ya fito ƙararrafa ya ce Ibn Taymiya ya kafirta. To ai dama shi yasa ai nace musu wannan karatu ne mai zaman kansa zamu zo kansa. Eh. Kadi ya tike ba addini bane a ga wasu. Shehunnan su da dukkan su kawai abin da suke kallo. Wannan shine. Wannan shine kawai. Eh muna godiya malam, jazakumullahu khairan. Yan uwa musulmi, wannan shine karshen darasin mu na yau. In Allah ya yarda ku tara gobe zamu tashi insha Allah. Cikin wannan darasi insha Allah. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.